ku Hausawa yau za a yi ta ƙare. Shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu a Kano aka haife shi. Da aka haife shi a Kano, aka zo da shi nan Lagos. Sai Yarbawan Lagos suka ce wai ya sunansa. Muka ce sunansa Ashiru, sai suka ce wai Asuwaju. Asuwaju, amma mu muna kiransa Ashiru. Sannan kuma suka ce, ai wannan sunansa muka ce ma sunansa Bala. Sai suka ce, ha? Bola? Muka ce to a taba haka din. Amma mu sunansa Bala.